Mucijiya yana nan tafe. Gama Allah miki. Wannan tafiya ni abin nan ya dame maka yi. Kullum muna gama Allah. Ba samu ba dai ƙarin mutane wanda suka mutu a cikin garin Nago. Ba samu. Ai yanzu maganin ta ake yanzu. Wannan masifa tana mun banna. Wallahi yanzu ana maganta addu'a kawai ake. Malam ta yi muni a kafa wannan dajin babu wani mahaluki ko boka ko wani gaba ɗaya babu wannan zancen yaushe zamu rage shi. Na samu matsalai, na ga matsalai. Kuma samu Allah mai gidi zan tara ka a gida. 'Yan wasa Zabairu Muntaka, Rufai Lawali, Ibrahim Alka, Sabiu Muntaka, Sadisu Alasara, Habu Suware, Salisu Rakoda, Basiru Sile, Isa Karabe, Sabiu Kankis duk a cikin shirin Mucijiya. Kalkabari a baka labari yana nan fitowa. Kawai yanzu da lalle ka zai gashi kawai. Daji Mucijiya a cikin gari ma tana yanda ta ga dama da mutane a tura mutum bil adama cikin dajin da babu wani mahaluki da ya taba zuwa saboda Allah da Annabi. Mucijiya saboda umarnin uwaye shi ya kamata a bi shi gaskiya.